ko ƙasar China da suke da mutane wajen wato 'yan miliyar 600,000 ekelk, ko su suka rasa mutum miliyan 70 da wani abu daga cikin hada-hadarsu, daga cikin kasuwancinsu. To in dai kuna da zuciya mai kyawu, ya kamata wato wa'annan mutanen ku taya su jaje. To saboda kirkin mu, to shine muke taya ku jaje bisa kan abin da ya same ku. Jiya wato manya-manyan wato wanda suke aiki, masana wanda suke aiki a cikin wato banki ta sai da yawo rankatakaf, jiya sun zo sun zamana wato sun yi reunion, sun hiddo zabgegiyar warga, sun ce da ƙasar Niger, da ƙasar Mali, da ƙasar Burkina, duk wayanda ake masa kallo ko ko sharrace-sharracen da ake masa ake cewa suna da talauci, to sun gaya muku, sun ja muku kunnuwa cewa idan kuka yarda kuka sake kuka tabka kuskure, wato da Mali da Burkina suka fita daga cikin wannan kungiyar ta ECOWAS, wato bankuna, wannan bankin taku sun ce to ku nemi takardun bankunan gabaki ɗaya ku kyakketa su ku yada, domin ita kanta bankin ta tashi daga aiki, sai dai a aje ta a matsayin decor, kwalliya, amma dai ba aiki ba. Wannan ho makarraban banki ne suke bada wannan shawarai, saboda da suka zamana suna bayani cewa kudaden da Mali da Burkina suke kawowa wajen combien de miliyar ne wato farmuwa. Kudin in ka ji su wato abin ya wuce hankali. Kudaden da wa'annan turawan suke tace mutane, wato idan aka gaya muku jama'a, hankalinku ba zai taba dauka ba. Yanzu haka diba kaga wa'annan mutanen rena hankalin da suka mana, in banda mu muna 'yan Afirka mun samu shugabanni wato wanda suke kama da dabbobi ko dabbobi. Sefan nan wato yarjejeniyar da aka yi da ita, wato lokacin da aka buga ta za ta yi shekara 75 tana aiki. Sefa yau ta zo ta yi shekara 78, ta kare da shekara 3, ta yi expire. Kamar ka je sayan abu ne wato a boutique, sai a ce wannan abin ga ranar da aka buga shi, to amma wato idan aka buga shi 2020, to kenan 2023 ya kare, to wannan abin sai ya ci gaba da zama har ya zuwa 2026, kuma a saida maka shi a haka, kuma a haka kake amfani da shi. Haka wa'annan mutanen suka mana wannan renin wayo. A yarjejeniyar ta riga ta kare cewa sefa wato an yi jifa da ita, an yadda ta. To amma sai suka kiyarda, sun samu shugabanninmu dabbobi, haka aka dinga amfani da kuɗin a bisa kan yarjejeniyar ta ƙare, kowace ƙasa za ta iya ta yi kuɗinta a yarjejeniyar da suka rubuta, amma su suka toshe kunnuwansu ko suka hana shugabanninmu yin wannan abu. To wallahi ƙarya kuke, yanzu lokacinku ya riga yanzu ya zo ƙarshe, ku riga kun tafi kenan, abadan ba za ku dawowa ba, kuma wannan ƙungiyar taku mun tafi kenan, ba za mu dawowa ba. Da wannan muka samu wasu ƙwararru wato daga cikin Faransawa, muka dinga jin su wato a tashoshi na labarai suna cewa wai wa'anga kuɗin da za a fiddowa, wai sai sun ga yanda za a yi a ce wa'annan kuɗin wato sun fi ƙarfi. To wallahi ku sani, kun ga wa'annan shugabannin namu, wallahi ko America aka ba su, ko Yahudawan duniya aka ba su, wallahi sai sun ja su akan ilimi. Wato tsammanin ku saboda ƙasar Gine da sauran ƙasashe wanda suka taɓa muku bore suka je suka fiddo kuɗaɗensu, yanzu ƙasar Gine da ta taɓa zuwa ta je ta fiddo kuɗin ta faran Gine, wato sai kuka je kuka dinga bugo kuɗaɗen banza faran Gine, kuka dinga bugo musu fobe, kuna turo musu su a cikin Gine, wato sai kuka sa talakawansu suka dinga jin tsoron kuɗinsu, saboda wai ku dubara ku, saboda 'yan ƙasar su shugaban ƙasar bore, wato su ce ba su san wannan farangi ne, ba su san farangi ne, a koma ga faransefa. Haka kuka dinga guzo musu kuɗin banza. To wallahi wannan ta riga ta ƙare, kar muke kallon ku. Idan za mu bugo annan kuɗin namu, za mu bugo su kan ilimi, ba magana fobe ba, a abin da bai kai fobe ba, makariya mutum yake bugo shi. In ko mutum ya bugo shi, in ko mutum ya bugo annan kuɗin, to wallahi idan muka riƙe mutum muka watsa shi a gidan kaso, wallahi ko muka riƙe mutum, wallahi magana shekaru ne ma dudu mutum ba zai hitowa ba. Maciyatan banza, maciyatan wahi. Kuma ku sani, arziki da ke gare mu na ƙasa da ma'adanai da Allah ya ba ƙasashenmu, idan muka bugo wa'annan kuɗin za mu yin abin ne akan ilimi. In kuka zo in muka je sai da petrol, ko muka je sai da uranium, ko muka je sai da duk abin da muke da shi za mu saida, ko zinariya ko wani ƙarfe, za ku saye shi ne da kuɗinmu.
tunda yanzu muna nan ana ta tsare-tsare kan ilimi. Idan BRICS suka hito wa'annan kuɗin to za mu jona can, wato duk abin da za a saye shi ne da BRICS. Ina ai yanzu duniya kowa ilimi ya riga ya waye. Wannan rena hankalin da kuka ma Najeriya kuka yi magana shi, wato Najeriya yanzu ga su suna da man fetur amma ba su isa ba su je su sai da man fetur da naira, wato sai dai a sai su da dolar, saboda kuɗin ku su danga sarkile, kuɗin ku su yi ƙarhi a duniya, a san su ya zamanta sun shiga cikin layin kuɗaɗe masu ƙarhi. Haka kuka yaudarar Najeriya. To wallahi su wannan karnukan Yahudawa ne, mu ba ɗaya bane ba. Wannan kuɗin da za mu buga duk abin da za a sai shi da kuɗin mu ne, mu ma kuɗin mu a ji shi a kasuwar duniya da ƙarhin shi da power shi. Dan haka wannan lokacin jahilcin ya riga ya wuce. Wallahi ku kama jikinku. Ba wani fitsararre da za mu zuwa mu saida mu arzikin ƙasar mu, idan arzikin mu ya hito wai mu saida mai shi da wasu kuɗi wanda suke da suna dolar ko euro. A kasuwar ku ta riga ta ƙare. Allah ya gama dammara ku, maciyatan banza maciyatan wuyi.